Shugaba kake a duniya, shugaba kake a lahira, kai ne annabin kulliya. Shugaba kake a duniya, shugaba kake a lahira, kai ne annabin kulliya. Sarkin da yake can sama ilahu kai ne a kasa, babu inda ba kai hasbuna, kai kirayawa kai kisa. Na zo ni neman lamuni, kar a bar ni inna kasa, zan wake masoyin ruhi annabin duka kulli. Shugaba kake a duniya, shugaba kake a lahira, kai ne annabin kulli. Salati marar haddadi ya karawa abin yabo, alaihi sahabbai sada su sune sitirar mai yabo. Shurafawu inda babu ku rayuwar mu na cikin tabo, auliya usan ku da'iman rayuwar mu babu na yi. Fatima ruhin annabi lamarin ki sai ke amina, ga wata jar bukata aisar gun annabi na. Kyautar da yake rabawa ni ma in je Madina, ba dan kyawun hali ba ai minni dan soyayya. Shugaba kake a duniya, shugaba kake a lahira, kai ne annabin kulliya. Shauti jani kafin kai ba mu san darajar tarbi ba, sai da bayyanar gausi muka san zikiri da rifa. Gibiri ma mazan fari rayuwar mu kake duba, shana amadun yarwa inda kai ba mutum gaya. Yayi mamu al'agalaki shaufatu a ba'ali, ƙaunar kuwa jibi ce ita ce hujja da dalili. Dan isar sidi ba kura maula ya warware kulli, shehu abban safiya shehin da mun tarbiya. Shugaba kake a duniya, shugaba kake a lahira, kai ne annabin kulliya. Sallama abban Fadima rayuwa da kai ta jingina, sallama majingan al'umma gabatuna zan dan zayyana. Rayuwa ta ritsa da mu mun zo mu gare kai mamuna, ba me mana bayan kai nabi mu da kai muke yin tutiya. Shugaban annabawa duka da mursalai gaba daya, kai ka rayu ba son zuciya ka jaddadar da gaskiya. Adam sanadin Adamu ni kai na baiwa kulliya, ban tabbatin ya kamar ka ba cikin dukkanin ambiya. Shugaba kake a duniya, shugaba kake a lahira, kai ne annabin kulliya. Ba wata halitta ya kai ne awwalu akiru, yau da gobe sai ta zo ta kai ya badinu azzahiru. Mai gidan Ali da Usman Abubakar har Umaru dukansu suna bin ka ne, ganin wani ka sun iya. Shugaba kake a duniya, shugaba kake a lahira, kai ne annabin kulliya. Shugaba ba na biyu nasa, kujerarsa ba mai hawa shine tikewar da kisa. Allahu ne ke gaida shi in yayyace shi yayi masa hadar kurum, sai dai shiru shugaba ne na biyun daya. Shugaba kake a duniya, shugaba kake a lahira, kai ne annabin kulliya. Makwancin kura ba kare ko kusanto ba zai yi ba, ina malan ga ɗalibi ilimin su ya sha daban. Ina ga shugaban duka na gaban da tin ba gaba, ya tara abi shugaba karafa da sargajiya. A cikin
ne girje ke mai inuwa, a cikin mu'jizarsa ne yake dawo da rayuwa. Yayya kafin koyo kuma kana baya mantuwa, a cikin mu'jizarsa ne yake sanya idaniya. Shugaba kake a duniya, shugaba kake a lahira, kai ne annabin kulliya. Masarautar duniya tana madinatul wara, in ka je ka gidan annabi ka je ka iya makura. Kurman bagi sha nazari ba mai iya yin fassara, abbar rukayya da zainaba kai ne annabin kulliya. Zababben Allah shugaba cikin halitta kai fice, da mutum da aljan an sani har dabba ba ta ce kuce. Kai jifa ya ce shi ya yi gane lamarin ga gai kuce, kai ne shi ko shi ne kai a fahimci haka koi wuya. Shugaba kake a duniya, shugaba kake a lahira, kai ne annabin kulliya. Shugaba Allah da famin ya yi min sitira kulliya, ka ƙara kashe ni cikin hadarar ka ina magiya. A tsare ni sharrin hasida kar su yi min dariya, duk laifukan da na aikata shugaba min yafiya. Annabi ya gyara rayuwa mu da kai muka yo jingina, a sitirta dukan yan uwa mu ma mu samu dangana. Ga inda ke so aje ka yarda yayi mamuna, ban tara dukiya bani kaunar ka ce na adana. Amma na hango wasu tarkon su sun yo dana, wai dan in yo fargaba in bar yabon dan amina. Ni kuma na ce abadan zan yo yabon ka iya wuya. Shugaba kake a duniya, shugaba kake a lahira, kai ne annabin kulliya. Zan zai da baitukan anan na yo yabo na gama, me wanka ko da yaushe ne sawun zaki dan Fatima. Kaunar ka ce na sa gaba bana neman rigima, mun ta da ni shugaba ai mun tukuncin Saudiya. Sallu ala nabiyil Mustafa barun da alaisa, bai sa da suna fada kuma na jaddada. Shurafawu gidan Fatima sai da kusa haure gada mai gida gama lafiya.